masu kallo da kuma sauraron mu ta cikin wannan shiri na ginshikin cigaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin wanda muke kawo muku muhimman bayanai da suka shafi wato wannan cibiya ta Pleasant Library and Book Club Katsina, wadda shugabanta injiniya Dr. Mutakara Darma yake dukkanin kawo muku shirin a duk kowane sati. Kuma kamar da kuka sani, manufar wannan shirin shine a samu hanyoyin da za a bi domin inganta jihar Katsina ya zanto cewa ta yi gogayya da sauran jihohin da ainihin ke a fadin kasar nan. Ibrahim Abdullahi Nusa Dutse ne zai gabatar da shirin na yau, kuma a yau da ake namu na gabatar da shirye-shirye muna tare da shi shugaban na ita wannan cibiya wato Pleasant Library and Book Club Katsina, injiniya Dr. Mutakara Darma. Injiniya, muna bakon karshe ba. Na gode kwarai. Assalamu alaikum jama'a. A to masu kallon mu da sauran mu, idan ba ku manta ba ko a satin da ya gabata kun ji mu tare da shi injiniya din da kuma ganin mu akan yadda ya kullo da wasu littattafai wanda ya wallafa, wanda dukkan su za su tafi da wasu tsare-tsare ne wanda za su taimaka wurin inganta jihar Katsina. Za mu ɗan yi mai da baya kaɗan domin mu ji ƙarin bayani daga gare shi akan manufar ƙirƙiro da su wani littattafai da kuma irin yadda kake ganin za su taimaka wurin bunƙasa ma jihar ta Katsina. To a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin da ya wuce na gaba mun gabatar da littafan mu ga sunan guda biyar wannan na ce mun zayyana duk wata harka, wani al'amura, wani ci gaba da ke iya samun jihar Katsina. Mun zayyana, na rubuta shi a cikin wannan littafan, kuma na kawo hanyar da za mu bi a wannan mu samu ci gaba a jihar Katsina. Na ce littafi na farko wanda shi ne za mu muke kan shi har yanzu, shi yana magana kan yadda shugabanci ko kuma yadda gwamnati ya kamata ta kasance. Ita gwamnati kamar mu kasashe irin namu, ita ce gwamnati wadda za ta ɗora ɗan ba na ginshikin na ci gaban al'umma, ta kai mu ta taimaki mutane, Allah ya taimake su su kai ga gurinsu, su kai ga gaci a cikin zuciyarsu. Na ce lokacin da muka samu lokacin turawa suka zo mana, sun iske mu muna da governmental system, muna da tsarin gwamnati wanda aka dora shi kan tsarin da addinin musulunci ya bada na gwamnati. Na ce lokacin da turawa suka lura da wannan tsarin gwamnati wanda addinin musulunci ya bada, wanda a lokacin ma yana surke da tsarin gwamnatoci wanda mu ƙasa Hausa muke da shi. Kenan ko a lokacin akwai shugabanci wanda ƙasa Hausa take da shi a wannan. To da yake yau magana yadda ƙasar Hausa take za mu yi magana, zan kawo dalla-dalla in ba da wannan bayanin. Na lokacin da turawa suka zo, da suka lura da tsarin wani gwamnati ya ɗara nasu, saboda mu tsari ne wanda addinin musulunci ya shimfiɗa, sai suka yi ƙoƙarin yadda za su surka wani abu ciki su ɓata wannan tsarin. A lokacin kamin turawa su zo nan a arewa 1903 to 1906, shekara uku nan da suka suna yaƙi, suka cinye mu da yaƙi, sun fara zuwa a kudu, kuma sun fara yin colonies a kudu. Misali akwai colony of Lagos, akwai other southern protectorates suka riga suka establish a lokacin. Magundumomi za a ce sun kirkira a wani, sun fara ma mulkin su na turawa sun fara yin shi a can kudu. To amma a kudu bambanci shine, a kudu babu tsarin gwamnati kamar yadda muke shi mu a nan arewa. So da suka zo suka lura akwai tsarin gwamnati ginshiki kato, sai suka yi sirka abubuwan da suka kawo na irin tasu gwamnatin. Ina fata ka gane. A lokacin ne suka yi making, suka ce akwai native authorities, watan suka kirkiri a wurin tsarin gwamnati wanda zaka ce na tradition, kamar a gargajiyance, a gargajiyance. To da suka yi wannan, sai suka ce ai wannan native ne, watan abin da ya shafe mu ne mu a arewa a lokacin. Amma ina so in tabbatar maka da cewar tsarin addinin musulunci ko tsari na duniya ko ina, so ba zai iya zama native ba. To amma saboda suna so su sirka abubuwansu, sai suka maida shi ya zama native.
ya zama kawai a nan kudu, so wasu abubuwan su aka yanke su. To a nan muka tsaya wancan satin, har na kawo misalin da tsarin addinin musulunci yana da economic system, watan yana da yadda yake tsarin al'umma su ci gaba da tattalin arzikin su. Har na bada misali da cewar tattalin arzikin addinin musulunci tattalin arziki ne wanda ke kallon dan adam gaba daya, baya kallon dan adam kamar wani factor of production, baya kallon dan adam kamar wata hanya da wani zai samu abin gana. Of course ya yadda da kana iya arziki, kana iya waye dan adam, duk yin suna iya abubuwansu, amma abinda tsarin tattalin arziki addinin musulunci ke kallo, shi dan adam din shi ne ke da simbol din a dukiya, shi ke simbol din arziki. Da in ba da adam dan abubuwan ba za su kasance ba. To ka gani kenan, watan abinda ne yake nufi yanzu misalin ka zo Katsina ka ce Katsina akwai kuɗi saboda kaga gidaje da yawa na manyan mutane, manyan gidaje da Katsina, so wannan sai su baka simbol din cewa Katsina akwai kuɗi. Sai kana iya cewa ta fi jiha kaza kuɗi saboda waccan jaye babu irin gine-ginen da na gani a Katsina. To tsarin tattalin arzikin addinin musulunci ya yi da a gine-gine ga mutane wanda suke iya yin gine-gine, amma abin da yake ɗauka shine shin ya mutanen jihar Katsina for example suke. Idan mutanen jihar Katsina da yawancin su ba su iya cin abincin yau, ba su iya cin abincin gobe, amma wasu 'yan kalilan suna da kuɗin da suka yi waɗannan katan gidajen. Ina fata ka gane abin da ke nufi. To wannan bai nuna cewa jihar Katsina ta fi wata jihar wadda ke da mutane kowa na iya cin abinci amma wasu katan gidaje. So abinda tsarin addinin musulunci ya dauka ya yi fokusin akan dan adam. Dan adam is not only a factor of production, ba shi ba kawai hanyar samun kuɗi ba ce, a shi ne duke. Shi yasa aka kawo maka zakka a tsarin addinin musulunci, aka kawo abubuwa da yawa, sadaka da sauran irin waɗannan yawa, duk in ka yi su kana da lada. To duk na bada wannan misalin, har na kuma bada misalin production system, addinin musulunci yana da production system da sauransu. To wannan su ne muka yi satin da ya wuce insha Allah. To ina ga a yanzu kuma sai mu dubi yadda tsarin gwamnati yake a kasar Hausa, ko in ce a Hausance, yadda su Hausawan da suka tsara ma kansu da dokokin da suke tafiya da su, kila ma tun kafin zuwa musulunci har ya zuwa bayan da addinin musulunci ya zo da dokokin shi kuma wanda suka yi tsari, ko suka yi daidai tsara addinin musulunci, aka tafi cigaba da tafiya tare, akwai kuma wanda suka kauce aka watsar da su aka ɗauki na addinin musulunci. To duk wannan yana cikin littafin mu na farko gashi nan bukuwan, duka wannan abin da ke magana yana cikin shi. Kuma ina so in faɗi cewar wannan movement da muke yi, wata muna kokarin mutane su shigo cikin mu taimaka mu jihar Katsina ta kai gaci ta tsira, mu farfado da abubuwan da ke cikin jihar Katsina. Shi za mu kira shi the Katsina State of the Future, mu kira shi Pathways to Greatness. Watan in ma ka komo ga traditionally ƙasar Hausa, ko ko in ce ƙasar Daura da ƙasar Katsina, marubuta sun faɗi tarihin cewa ƙasar Katsina da ƙasar Daura, ko da ba tarihin rubuce ba, na gani a cikin littafin Professor Abubakar Ligga, Sana Abubakar Ligga, akwai kuma a cikin littafin Dr. Yusuf Bala Usman, Transformation of Katsina, da kuma sauran littafai. Akwai wani littafin Sani Bala, ko ba ta kasida ce shi ma wanda ya wallafa, wanda duk suka nuna cewa ƙasar Katsina, misali ƙasar Katsina ta zama ƙasa ta mutane, inda mutane ke zanne cikin abin da ya wuce shekara 3000 da suka wuce. To amma masana tarihi kuma sun nuna ƙasar Daura ta ma girmi ƙasar Katsina. So kaga ita ƙasar Daura ana iya cewa an yi kila 3500 zuwa 4000 lokacin ta samu. So idan kamar da dai wakilin tarihi na kasar da wato na masarautar Daura ya bayyana cewa wato ita Daura yanzu haka kafin bayyana annabi Isa alaihi salam da shekara 3000 ta kasance, har yanzu tana kusa da shekara 5000 kenan ko abin haka. To shi wannan kenan. To kuma abubuwan da suke ƙara tabbatar mana da wannan tarihin gaskiya ne ko shine cewa akai asalin mutanen Hausawa sun taso daga wasu su ce daga Ethiopia, kasar Habasha kenan, wasu kuma su ce daga kasar Misra. To amma su da yan Ethiopia da yan Misra
su kuma tarihin genealogy ɗinsu, tarihin haɗosu kamar da ɗaya ne waɗannan. su kaga tarihin ya nuna cewa hausawan dai daga waɗannan wuraren suka taho. abu na biyu na uku da ya ƙara bunƙasa mana cewa mai da wancan abubuwan tarihi suka yi shine akwai dole ta kushe a nan ƙasa katsina, tana nan kusa da mani. a dole ta kushe in ka je za ka ga yadda aka yi kaburburan mutanen da kattikatin tombs ne ake yi, irin kattikatin nan waɗanda suke tashi kamar waɗanda ke akwai Egypt, kamar dala ce haka, kamar dala. to kaga tun da suka yi kamanceceniya da waɗanda ke kawai a Egypt din, to wannan sai ya nuna cewa ai to waɗancan ma wannan ƙasar mutanen da suka fara zama a ƙasar Hausa mutane ne waɗanda suka san al'adun mutanen ƙasar Egypt. sannan su irin mutanen a cikin littafin da Tura Usman ya nuna cewar dama an taɓa yin su a da, irin adawa manyan mutanen na masu ƙarfi wanda alƙur'ani ya bayyana. to irin su ne aka ce sun zanna a ƙasar Durbi ta Kushi. wani ina in ba mu background ne na yadda Hausa ta zo. to ƙasa Hausa ta ginu akan wannan abubuwa, kuma ta ginu akan yawancin mutane zaka ga scattered settlement ke akwai. nan gidaje ne, can guda 3 ko guda 4 ko guda 5, can ma haka, can ma haka, can ma haka, can ma haka, haka duk suka haɗu suka yi wannan. wasu matafiya da suka zo ƙasashen Hausa tun can ba irin su Ibn Battuta duk sun ba da waɗannan maganganun na settlement na da ke akwai wuraren zama na al'umma. a lokacin su wuraren zaman abin da suke yi, makera sai su taru wuri guda sai su yi aikin su, sai su sana wuri da nan kuma suke sana'a su nan suke meye. so in kai masaki ne kana wani wuri kana neman basalla wanda zaka saya, sai ka ta inda makera suke, ina fata ka gane. to su kuma masaka sai su yi nasu settlement din, ɗan uwansu ne, dangin su ne, aikin suke nan saka. in kana neman hula ko riga ko takalma ko wani abu wanda aikin saka ne, kai makeri sai ka taso ka ta wuce. to don haka settlement din suke a lokacin beginning of the Hausa societies. to waɗanda abubuwan su ma mun ɗauke su mun yi amfani da yadda abubuwan nan suke da yadda suka kasance. me hakan ke nufi ga ainihin ci gaba da kuma zamantakewa ta al'umma? Masha Allah, musamman yan al'umma jihar Katsina. Masha Allah. to waɗannan sai suka yi evolve, suka maida waɗannan settlements suka haɗe wuri ɗaya suka yi ƙasashe. alal misali, tun kan zuwan addinin musulunci, kama a yaƙi addinin musulunci, a Katsina da Daura akwai sarauta system, tsarin sarauta kingdoms. to shi wannan tsarin sarautar tsari ne na gwamnati, yadda ake yin gwamnati. to wannan tsarin sarauta bari mu ɗauki na Katsina da na Daura duk sai mu nuna abin da muke iko da su gaba ɗaya. misali, tsarin sarauta system na Daura, shi ko tun fil azal kamin ma bature ya zo, tsarin sarauta system na Daura tsari ne wanda ya ba kamar parliamentary system ne. sarauniya ke akwai, ita kuma sarauniyar nan ba ita bace shugaban gwamnati, ina fata ka gani, ita ake komai da ita, amma ba ita bace shugaban gwamnati. to wannan sai ya nuna mana tun kamin zuwan turawa masu zo, mutanenmu na ƙasa Hausa sun ya nuna mana cewar suna darata mata. ina fata gana abin da ke akwai lokacin jahiliya, can bayan magana lokacin jahiliya, saboda tsananin bacewa abinda mutanen jahiliya ke yi, me suke yi? kashe mata da ransu. sai da addinin musulunci ya zo ya cire wannan. to mu a ƙasar Hausa tarihi ya nuna daga tarihin ƙasar Daura cewa mata suna da daraja, suna da yanci. tunda sai da aka yi magajiya ko kuma Daura mu guda 17 wadda suka mulki Daura. ka gani ke daga lokacin baya ji da ne Daura ma wadda ainihin ta sari garin Daura wanda yake. yes, ita ce sunanta ma aka ce Daura. sauran waɗanda ake magajiya ake ce masu akwai Shawata, Himata da sauransu. to ita kuma sunanta Daura, ita ne ta zo ta sabon birni. yawwa aka daga
baya jidda ne according to the history ya koma maza ke yin gado a ba mata ba. To wannan ya nuna maka cewar mu a Hausa muna darata dama tun fil asal muna darata mata. Abu na biyu na ɗaya kenan. Sarauta system wadda ta faru da Katsina da Daura, wancan governmental system, traditional governmental system, ya nuna idan abubuwa suka cakuɗe maka ka kasa gane kansu, ka kasa gane gabansu, to kana iya neman sassauci daga tashi daga inda wannan abu ya kuce maka ka koma wani wuri. In ka tuna mun yi magana yadda gwamnatin addinin musulunci ta fara. Manzon Allah ya tashi daga Makka da aka kuntata mishi ya koma Madina inda suka anshe shi, inda daga manan ne farkon constitution da muka ce Madina Charter. In ka tuna to haka wannan tun ka zuwa addinin musulunci ya koya mutanenmu sun faɗi cewar sun nuna mana idan abu ya gagare ka a wuri kaza ka tashi kuma nan. Sarauniya Daura ma ta taso daga tsohon birni ta dawo sabon birni saboda ne, saboda sabon birni ya fi kusa da ruwa inda samu ruwa. Ɗaya kenan. Nunan wurin sarki Sadau a nan Katsina ya taso daga Durbi ta Kushayi ya dawo Ambutai a cikin inda a yanzu garin Katsina yake yanzu. To wanda ya nuna maka cewa kana muna iya lanin cewa muna iya ƙaura saboda neman sauƙin abubuwa. Wannan abu na farko da muke iya lanin kenan. Abu na biyu shine ita sarauta tsarin gwamnati wanda yake na ƙasa Hausa ya zo mana da cewa shugabanci sai wanda ke iya shugabanci ke yin shi, wanda ke babban abu ne yanzu. Bari ba ta misali, a lokacin can kasashen Hausa sarakunansu za ka iski sarki, akwai sarkin hawa, akwai sarkin yaƙi, akwai ƙaura, akwai durbi, akwai duk irin waɗannan abubuwan. To kowace sarauta da aka bada ahalinta aka ba, wanda ke iya ƙwarewa ya wannan abun aka ba. Ina fata ka gane, ba wani ba kawai wanda bai da wata ƙwarewa, bai san komai ba, kawai saboda kila ko yana da ƙawa, ko yana da kuɗi, ko yana da wani abu, amma wannan abun da aka bashi wanda ma ya bashi ya san ba zai iya wannan aikin ba ya ɗauka bashi. Ina fata ka gane abin da ke nufi. To ƙasashenmu na Hausa tun fil asal ba su baka mukami sarauta irin wannan tradition title din sai in ka isa ka cika ka kai mutum wanda ke iya abu. Misali in kai makeri ne sai kai ne ka fi kowa iya kira a wurin da ake kira, ba wai dan babanka ya mutu ba misali, ko kuma dan kai kowa kuɗi, a'a kai kowa ƙwarewa. Ina fata ka gane abin da ke nufi. To wannan abubuwan da Hausa societies da kingdoms din mu suka bada sun nuna mana cewa muna iya kokari mu koyi abubuwa da dama daga abin da Hausa societies suka bada. Shahi na 72 na cikin wannan littafin har zuwa shafi na 80 da wani abu ya nuna mana abubuwan da muke iya koyo daga ƙasa Hausa. Ya nuna mana cewa jajircewa dole ce a ƙasa a kai ko kai waye sai an maka kaza, sai an maka kaza. Abin da yasa jajircewa ta zama dole lokacin baya jidda duka mun sani da yana Maiduguri misali Borno, lokacin da ya gudun hijira don gudun ya aura haɗiyar sarkin Maiduguri, baɗin sarkin Borno ya aura, amma aka nemi a kashe shi. Ya baro a can ya tafowa har ya zo Kano ya yi takobin da ya zo ya kashe wannan macijiyar shi. So kaga ya sha ɗan karan wahala kam ya zo ya wannan abu. Haka kuma a nan masarautar Katsina traditionally babu sarkin Katsina da bai sha wuya kam ya zama sarkin Katsina ba a wancan lokacin. Misali sai ma kayi kokowa ka kada, mun ga kana yi kayanka. So kaga wannan duk wannan tradition din suna koya mana abubuwan da ya kamata mu koya a matsayin dan adam, a kuma yadda ya kamata
jihar mu ta kasance. To ina tabbatar maka da cewar waɗannan abubuwan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi amfani da su domin mu faɗi irin wace irin gwamnati ya kamata jihar Katsina ta kammala. To da ta menene yanzu kake son ainihin al'ummar jihar Katsina su gane dangane da wannan batu na tsarin mulki na wato masarautar Daura da kuma Katsina, da kuma ya zaka ka goya shi da irin abubuwan da suke faruwa yanzu na shugabanci da kuma mai jama'a da take gaban za su. To ba tsarin mulki bane ba, tsarin gwamnati ne nake magana akan shi. Gwamnati da take aiwatar da mulki. Shi tsarin mulki rubutacce ne wanda government ake cewa ga wannan shine tsarin mulki. Amma tsarin gwamnati da bai yake. Watan kamar yadda na ce wucewa da muka lokacin da muka satin da ya gabata, muna iya shirya gwamnati mu wadda za ta yi daidai da yadda addinin musulunci ya yi mana tanadi. Ina fata ka gara wanda ke nufi, akwai tanadin da addinin musulunci ya yi na gwamnati, to muna iya shirya gwamnatin ma'anar daidai da addinin musulunci ya yi tanadi ba tare da ka ce shari'a gamman ba. Ina fata ka gara wanda ke nufi. Misali, shi addinin musulunci mun sani, da ni da kai da kowa ya sani, duk mai sauraron da kalamu ya san cewar musulunci na kowane zamani ne, ba na zamanin annabi Muhammad bane kawai, na zamani ne na yanzu da kuma zamanin da zai zo nan gaba. To duk abin da zai iya zowa kana iya sa shi cikin addinin musulunci ya shige, har ma akwai wuraren da wasu za su ƙara zuwa su shige. So muna iya kafa gwamnatin da mu nan kashi 98 mutanen musulmai ne, waɗanda ba musulman ba in kan nuna musu tsarin yadda abin yake, su ma za su yadda su shiga cikin shi, domin shi ne tsari na gari wanda mai nagarta sosai. So gwamnatin mutum jihar Katsina in the future kamata ya ta koya daga tsarin da addinin musulunci ya kawo da kuma tsarin da sarauta system ya kawo. Shi ne ɗan adam shi ne babban jagora, babban abin da zai ci gaba. Idan ɗan adam ya ci gaba, misali in jihar Katsina yanzu muka kawo hanyar gwamnati da za ta maida babu talaka, babu wanda zai kasa cin abinci a gidan shi saboda wani abu, to ina tabbatar maka da cewar sata za ta rage, zamba cikin aminci za ta rage, yawan ɗaukar zunubi ta kowace irin hanya zai rage, fashi da makami zai rage, sata shanu da kashe al'umma da a ɗauki mutane a ce su kawo kudin tsaro, kudin fansa zai rage. Duk wani abin da kake kallo wanda ke bata al'umma, zamantakewa al'umma, idan gwamnati ta sake salo ta kalli al'umma, ta kalli dan adam, ta mai da dan adam shine mutum, ta mai da dan adam shine economic factor number 1, ta mai da dan adam shi ke iya ci gaba, to abubuwan za su yi sauki. Bari in ba da misali da abu guda biyu. Abu na farko shine yanzu idan gwamnatin jihar Katsina alal misali ta nan gaba, wadda Allah ubangiji wanda zai kawo mana, idan gwamnatin ta ɗauki dan adam shine focus, akwai wani mutum na nan kullum sai ya fita yake samun abincin da ci, in kuma ya hita kame ya koma gidan shi sai ya biya inda zai je sai rabin kilo ko kilo guda na abincin da za a ci yau din ko kuma har da nan gobe, sai ya hito kullum yake yi wannan. Idan Allah ya taimaka gwamnati ta kalli dan adam, ta mai da dan adam shine economic factor not production factor, to idan wannan mai sayan kilo ɗaya wanda za a ci gidan shi yau da kuma gobe da safe, ya koma yana sayan kilo 3 a rana, shi wanda ake sayan kilo da ɗaya wurin shi aka kuma ana sayan 3, kaga yayi gaba. Sai kora inda yana auno rabin buhu ne na masara ko gero ko dawa, ya zo ya burza a zo a sai kilo ɗin, sai kuma yana sayan buhu guda ko buhu 2 ko buhu 1.5. Idan wannan shi kuma ya sai da buhu 1 ko buhu 1.5, in guda buhu 10 yake sai da a rana, in abubuwa suka dumɓafa, da yana sai da wannan rabin buhu, ya kuma yana sayan buhu 1 da wani abu,
sai ya koma yana sai da buhu 30 a rana, sai ya koma mai noma yana samun kuɗi shi ma ya noma mu, sai ya koma mai sai da maganin kwari yana samun. To haka economic system ya kamata ya kasance. To injiniya, ina ga anan da mu gintsa shirin nan saboda yanayin lokaci, sai ka salama da masu sauran Allah kai mu, sai ka salama da masu kallon da sauran mu, Allah kai mu lokaci na gaba kuma sai mu dora daga inda muka to jama'a Allah kai mu lokaci na gaba inda za mu tashi akan yadda ya kamata gwamnatin mu ta jihar Katsina ta nan gaba ta tattara bayanin yadda ta shirin yadda za ta iya samun kudaden shiga cikin ta insha Allah. Masu kallo da kuma sauraron mu a nan za mu jalin zamin shirin, sai kuma in Allah kai mu lokaci na gaba za ku ji mu dauke da wani sabon shirin. Yanzu kan amadadin ita cibiyar ta Pleasant Library and Book Club Katsina ƙarshen jagorancin injiniya Mutakara Badarwa suke kawo muku shirin a kowane sati. Ni da shirya na gabatar Ibrahim Abdullahi Nuzuru Tsamar don wasu ka taimake ni wurin kammalo shi, tare da zuwa a kai ku nake cewa fi amanallah.